Yawwa, ni dai magana da zan muku da nasiha da zan muku akan azumi ne. Kuma yanzu azumi muke ciki. To shi dai ana azumi magana ta wani wasa ko wani shashanci ajiye shi ake yi. Tsayawa ake yi a yi bauta Allah, a yi ibada. Yan zikiran nan, yan nafilolin nan, duk sai a tsaya a yi su. Ba shashanci. Kuma sannan kan mutum wai ya ji wuya ya karya azuminsa ba a haka. Da in shekarunka suka kai na girma ka karya azumi sai ba ka yi sittin. Ba a karya azumi. In ka ji wahala ka samu guri ɗaya ka zauna. Shi ne abin da zan ce. Ba a ka sake ka karya azumi. Muga dai yanzu ana yara sai ka samu guri ɗaya ka zauna. Shi ne da siya da zama. Allah ne da siya da yara. Za a kiyaye to shi ke. To shi ke ku je kawai. Rana fa ta dalle. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Uwar gida kina ina? Gani nan mai gida ka dawo? Na dawo wallahi. Sani da zuwa. Yawa aikin. Wallahi alhamdulillah. Gaskiya yau azumin yau ana rana ga zafi wallahi. Wallahi ana rana. Wai azumin ana nawa muke ne? Ban sani ba. Kuma dai? Yi wallahi. Hey baban tinkiya. Salamu alaikum. Ba kuwa ne a gidan? Ina gida. Ina nan ki. Ina nan a zaune. Kuna ɗan Na ba mai shiga ne. Wai ya shiga ban ɗaki yanzu ya dawo. Ya shiga ban ɗaki? Ya shiga ban ɗaki. Allah wani abun mamaki na gani ya yi gaba. Na me fa? Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzu malam da girman shi zai aikata haka? Lallai ma wannan. Ilaha illallah. Kai. Allah ya sauke ban ji daɗi ba ungwani. Yau mun kai sha uku. Mu dai muka kai sha uku. Kai in ka kai sha uku. Na haka kai mun daya. Ai ka karya azumin ka. Hey! Ku ne mun zancen wasa. Kun san ba kasafai na cika san wasa ba ne. Ba kasafai na cika san wasa ba. Wannan waiwa ce. Gashi ko ta waye gashi. No, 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 no.